Hausa Afirka ta kuce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, yau Allah ya sa yau ma mun dawo. Insha Allah yau mun dawo za mu ci gaba da bayani kan maƙiya Allah kuffar arnan cakiri, gobara na cakiri kenan arna. Insha Allah yau za mu ci gaba da bayani kan ku abin da hori tsakanin mu da ku. Za mu ci gaba da daman kullum dai bayani muke, kullum daman muna yi ba bari muka insha Allah kullum mai kuma insha Allah yau ma za mu kare shi insha Allah. Yawwa, to shi da ka san akwai wata ƙeya wadda ke da kai wadda mutum da mutum ta zo ba gaira ba dalili. Akwai hayya wadda ke da kai mutum ko da mutum ya hanga da kai, mutum ya hanga da idanun shi na basira ya gani, in ma da basira ya hanga ya ga kayi shi ta ko ina, kayi shi ba da za ya kai gare ka. To shi kenan menene yake, to kasa akwai wani abin da ke ga mutane na bada suna. Za a gani mutum abin da ke da komi za a faruwa gare ka duniyar nan, ko kuma komi za a faɗa maka kai su kake lalle wannan mutumin sai ya zama abokin faɗan ko ya zama abokin rikicinka. Kuma almin ku fahimci abin da ke da duk baka san ka zama mutum ba, ɗa na kirki sai ya kasance wanda yake mutum abokin zaman ka. Ba za ka taɓa fitina da shi ba, ba kwata-kwata wannan abin ko sallah ka yi za ka roƙi Allah ne, Allah ya raba ka da duniyar lahiya, kuma mutanen da kuke zama tare da su Allah ya raba ka da su lahiya, kuma makwabci duk abin da za ka roƙi Allah ya sa har ka raba da duniya baka ci amana makwabcinka ba, kuma ka yi fatan ka mutu ka bar ɗiyanka yadda ka tabbatar kana riƙe da su makwabcinka ma riƙe maka haka. Ko kun fahimta? Yawo. To sai ka gani akwai abin da ke da kai matsalar da aka samu masu rikirken garin cakiri, matsalar da aka samu sai suka ga lalle dai kamar ni yanzu abin da ke da kai suna ga duk sun gama control din su, duk kowa suna ga yana biye su. Dama dai na taɓa ɗauka magana ba, kowa yana biye su to yanzu sun hango ga wani gaba ɗaya menene ko abin da ke da kai sun hangi wanga ni ba za ni bin su ba. Kaga menene kenan ka fahimci abin da ke da kai wannan shege a kafir muna kufar dan iska munafiki makin Allah dan cintuwa shege wanda ya asarar duniya ya asarar lahira nan, shege mai gari dan maimai. Kaga yanzu wannan shege mai gari dan maimai ka fahimci abin da ke da kai. In ka fahimta diyan da mai gari dan maimai haihuwa, musamman akwai wanda gaba ɗaya ibada da bar kawo ta daga ka samu mai sai babban mazinaci kai gaba ɗaya mutum na kirkire cikin ɗin mai gari dan maimai wannan babu ko ɗaya. Balle mai ka samu mace na mazan ne abba mu na kirki, balle mace da ka san mace da kaga mace ta zama na kirki daga mijinta ne. In namiji ta samu namiji na kirki ko da an bada tarbiyya ta gida da mummuna take insha Allah za a samu sauki. In ba a samu sauki to kuma ta koma ga irin nata, kowa san akwai gaira. To ka fahimci abin da ke da kai su tunanin su lokacin da suka taso daga wannan garin na gabacin cakiri ga shi wani garin gabacin cakiri wa gamagga, lokacin da suka hito daga gamagga tunanin su nan da suka zo suka zama da suka zo aka ba su wuri aka zaunar da su aka masu komai aka masu kokari aka ce to su zama na wurin dangance da kullum da aka masu lakanci na wurin. Ka san duk baka san ka zama mutum na kirki ba, kai abu dan Allah ba dan Allah ba, duk ka san ka zama na kirki to kai abu dan Allah. To su yanzu an musu dan Allah, su yanzu tunanin da suke yi yanzu gaba ɗaya mu cikin mayya wanda suke mayya na mu yanzu duk lokacin sa ya wuce to suke tunanin yanzu to tunda mayya sun wuce yanzu abin da za a sha yawan ga tarihin kwata-kwata na sha tarihin na kwata-kwata sai su kawo tarihin su aza, an suka tarihin su yanzu duk wanda a gani ba a san kowa ba sai su aka sani. Ko ka fahimta, ba a san kowa ba yanzu, ba a san kowa yanzu cakir ba sani ba, to wanda aka sani yanzu su aka sani sai a ce yawa wannan kabila ta dan maimayan ga makira gobara an ga da cakir su aka sani. To alhamdulillah lalle mu ni dai lalle uwayen mu ba mutuwa su kai ba, sun dai kawo da huska. Insha Allah mu uwayen ba mutuwa su kai ba, huska dai suka kawo da, inda Allah yarda ba mutuwa su kai ba. Ko mutum ya dibiyo wayan mu sun mutu to mu wayan ba mutuwa su kai ba, huska ce suka kauda. Sun kauda huska ne insha Allah.
abin da ka san suna nan tunda yanzu ma alhamdulillah ai an samu gaba hakari tunda in ka diba lokacin akwai amma ai ba zagin ku suke ba, kamar wani abu ne da wanda ke da irin na tsoron zuciya. Mene tsoron zuciya? Baka shiga hayar mutum bai shiga hayar ka. Ni kuma da kaga abin na zo na riga na bayyana gaban kowa baina rabbana subhanahu wataala, na bayyana abin kowa ya gani, kuma ni ne ke faɗi wannan abin. Kuma abin da ke da kwai daman abin da ke da kwai wanda matsala take tasowa ga mutanen Niger yanzu. Mutanen Niger in dai san zai biya bukatar shi, mutanen Niger in dai san zai biya bukatar shi, to Yahudi ne kai, kafiri ne kai, kirista ne kai, komai ne kai shi zai dauko ya kawo dan ya biya bukatar shi. Kuma ƙarya kake wa gadu ne ka biya bukatar ka, ƙarya ne wa gadu ne ka biya bukatar ka, cire shakka, ƙarya ne wa duniya gare ka biya bukatar ka. Ka gani kamar abin da kuke gani kenan, kuke ga tunanin ku kenan, ku dauko mutanen tsauni su zo su kama muku, ko wasu mutanen kuma ga gasu dai mutanen da wanda ka dauko su kama muku. Ku fahimci abin da ke da kai, wanga abin asalin fitina kenan. Menene asalin fitina kenan? Kaga wannan abu ne wanda ba za a wuce ba. Lalle in dai ina da rai wannan abin ba za a wuce. Kuma bi izinin ta'ala ku bar ganin kamar ni na sha muku kai. Wallahi ni ke faɗa muku, ni ko na wuce sai Allah ya kawo muku wanda shi ne ma zahin ya faɗa muku abin da ba daidai ba. Don kun gani yanzu dama in kana son a zama na daidai da mutum wanda kuke ga gida zo maka da irin wannan abin, ga gidan su ga gidan ku ya zo maka da irin wannan abin ku, to dama dauke huska ake yi. A dauke huska, ba mace ba yaro ba dukiya ba babba, duk wanda aka samu inda cikin su ne ko to mummuna aiki a yau tashi. Dan ka fahimci abin da ke da kai, akwai wani abu wanda ke da kai tsakanin ka da mutum in wannan abin ya zo ba har ka iko ce ba, ko iko da dauke suka sheki dalili za a tambaya me ke dalilin. Ka san shi ya san ka, ga gidansu ga gidanku, me ke dalilin yin wannan abin? Hawa ya ta dauko kuɗi ka wani saboda Allah da kai shege dan shege ya ga kai ina ne ka ga kuɗin da zaka dauka ka ba mutane, kai shege kai tunanin ka mutane kamar kowa ne. In ka dauko magana kuɗin nan, in ka dauko tare mu ba ni ba mai kuɗi bane ba, amma alhamdulillah ina da wadata, kuma ba mai wadatar da wani sai Allah. Kana ne ka bani kuɗi sakar ne ni, ko da kai uban ka ga ina da wayo, ina da wayo. To matsalar da aka samu ga kubura, matsalar da aka samu kenan, suna son wani girma ne, kuma yanzu wannan girman kai wai ga mutum ka samu girma gaban shi, wannan ka cire shakka. Wannan abin yanzu an bar shi ga shi ka ce wai kai babba ne. Akwai mutum da wallahi har duniya ta shi ba za ka taɓa zama babba wurin shi ba. Yau an ƙara sanar da ku, akwai mutum da har duniya ta shi kai dai ba za ka taɓa zama babba wurin shi ba, ka san da wannan abin. Yawwa to sai ku fahimci ni mutanen Cakira da wannan shege dan shegiya ba ke su ne Isa Zure. Kaga Isa Zure alhamdulillah kenan, kaga wasu ake son sani Ali Rabi za ku sani da Isa Zure ake. Shi ma in ba a ce mashi mai din mai ba, ya buƙaci mai ta ba dan koyi ba, dan ya cutar da dangin shi. Kaga shi Allah ba zalimin kowa ne ba, mutum ko na addini ko ba addini, in ka ce zaka zalunce ka to Allah zai kawo wani abu ka zalunci kanka, ka zalunce dan kuma a yi a gaban Allah dai kake da rauni. To kun yi abin da ke tare ku mutanen Cakir, kun riga kun yi maka ku tsakanin da ku wallahi babu gyara. Wai ku cire shakka kuna ganin ka, ni wallahi ba san ku nake ba, ko ba an Cakir ko wanda bai dauki mataki ga inda dan Cakir ne ko uban shi ba dan sunna bane ko wani ne. Duk wani babban da sun a Cakir ko wallahi bai dauki mataki ga shi, uban shi dar ka mu uwa tai sun miliyan 70 inda dan Cakir ne kai, tun daga bakin ka kama tun daga shekara 25 samari kenan ko shekara 25 sarmayi kenan, sai ka koma ka ce shekara 30. Hakan ne ko haka kai 40 haka kai 60. Wanda bai dauki mataki ga yana ubangi ba dan sunna bane kowa ne, kuma da ku nake in Cakir ku san da gahir da ku nake. Sai shege dan shegiya, munafiki, kafiri, abubuwa irin banza kenan. Ai wannan shi ma irin banza ne. Kuma ku yan kungiya kuna yin zahina, kuna ganin kamar na wannan abin haka yake, ko kana so ko baka so wannan abin haka yake. Alhamdulillah da ma ana son a maku wanga abin ne da man abin da ke da ku ba kuna ganin wani suna gare ku, ana cewa ku kari gare ku in Cakir ko, to ga wanda ke gari ɗaya da ku ya zo wanga abin duk ni na ba da hili. Duk in ga wannan Cakir kawai da ya zo maka ba daidai ba, ka ce masa duk mazanata ne. Gidaje duk gasu nan zaka iske, duk gidan da zaka iske tsohon mace ciki, ɗiyan abokan ɗiyan suke yin zina da su, suna ba su kuɗi, suna ba su damma, suna ba su yan kuɗi da yan toyin tsawa, suna zina da su. In za ka wuri ka ce ni na hudi. Assalamu alaikum.